Kai, wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aba me ma sunan MY Muhibbi for life. Dan Allah dan Annabi ne ne kama da Baba Buhari yana matashi. Kin ma san me yasa na ma ga dole sai na bada na yi responding wa wannan comment din naci. Na rantsa da Allah wallahi wallahi ina scrolling a cikin comment section na wannan post din da nayi na shawara akan a rushe masarautun Kano. Wallahi ba ke ce ta farko ba. Kawai ga kunan wajen ku nawa wai kuna cewa wai nayi kama da Baba Buhari. Kuma wani ikon Allah akwai wani tsohon person ina wanda nayi daga baki mai ita. Nayi da BBC su yi da ni sun isi da ni shine nayi da kaina. Wallahi can ma a can nago in sun ce wai nayi kama da Buhari. Yanzu ni din ne nayi kama da Buhari kun ganna fa. Ni din dan Allah dan Annabi nayi kama da Buhari. Kuma ni a cikin wannan post din ku ayabi din ne na ga an ce nayi kama da Buhari. Dan Allah ku mu tattauna a comment section. Ku tabbata min da gasken nayi kama da Buhari ni dai ban yadda ba amma dan Allah duk wanda da gaske yake ganin nayi kama da Buhari ya sanar da ni ina kowa fata alheri last dan buzu ni dai shine sunana kuma ni ba dan daura bane ni dan Musa ne wai ashe fa jahan mu daya da Buhari amma ni dai rayuwa ta da yawa ina yi akan wai shi ma fa Buhari mutanen Kano suna san shi to ai kenan na bar ku lafiya ma da comment section.